Na yi PhD a shari'a amma ina da sha'awar daina karatun lawyer, common law. Saka wannan dama ce na samu, kuma kullum ina faɗa cewa shekaru ko mukami bai kamata su zama wani abin da zai hana mutum neman ilimi ba. Kuma duk sanda aka samu damar ƙara ilimi ya kamata a zo a yi. Wannan shi ne babban abin da ya sa na gode wannan jami'a da ta bani dama na zo ne wannan karatun. To dukkanin tsarin ƙasa ga baki ɗaya da tsarin al'umma baya yiwuwa sai da shari'a. Idan babu doka, babu oda, duk masu ƙarfi za su yi abin da suka ga dama, marasa ƙarfi ba su da haƙƙi, babu inda za su je su bi haƙƙinsu. Kasuwanci da mu'amala ba za ta yi ba, harkar aure ba za ta zauna ba. Wato ga baki ɗaya rayuwarmu ta dogara akan doka. Ko mota ka tuka akwai doka da take gaya maka yadda za ka tuka mota, yadda za ka hau titi, in baka ba za ka kashe mutane. So haka fahimtar doka yana cikin abubuwan da suke da mafi muhimmanci a rayuwar kowane mutum ne. Wannan yana cikin dalilan da yasa nake son karatun law. To na farko dai na zo don na koya, amma kuma a cikin abin da mutum ya aikata akwai darasi da mutane za su ɗauka. Kowa kuma da abin da zai fahimta. Babban abin da nake gani mutane za su fahimta a nan shine cewar wato girmanka ko shekarunka ko mukaminka bai hana ka zo ka zauna ka nemi karatu ba. Wannan matakin a jami'a na level 200 sanda na fara yinsa yau shekara 40 da wajen bakwai da na yi a ABU 1978. Na biyu kuma wato Maulana Shehu Ibrahim yana cewa akwai baki guda uku idan suka zo wuri ba sa fita. Ya ce ciwo idan ya zo wajen tsoho, in aka ce tsoho ya fara rashin lafiya shikenan ya kullum a cikin rashin lafiya yake. Ya ce talauci in ya haɗu da mai kasala wanda ba zai iya nema ba. Ya ce kuma jahilci ya haɗu da girman kai. Duk mutumin da yake ganin ya fi karfin ya je nemi ilimi ba zai yi shi ba. Saka jahilci baya tafiya sai mutum ya saukar da kansa ya je ya nemi ilimi. Mutum ya yarda cewa bai sani ba kuma ya je ya koya, to sai maganin jahilci. Amma in dai jahilci game da girman kai, to jahilci baya tafiya. Mai martaba sarki, ta wace hanya kake gani wannan ilimi zai taimaka muku musamman a harkar tafiyar da masarauta, kasancewar an samu digiri a fannoni daban-daban? To na farko dai ko aikin da muke yi a gidanmu kullum mutane suna zuwa, kullum ana kawo mana shari'a. Duk da dai cewa an yi karatun shari'ar musulunci, shi kansa karatun wannan shari'ar da common law din zai taimaka wani harkar fili da sauransu. Kuma shi ilimi a koyaushe baya faduwa a ƙasa. Kowane irin ilimi ne idan mutum ya yi shi zai ga ya zo yana da rana, yana da amfani. Ina tunawa sanda na je Sudan ne karatun shari'a, mutane sun gani ba shi alaƙa da harkar banki. Amma da na zo Central Bank ana so a yi Islamic banking, a lokacin karatun yi min amfani. Na san menene Islamic banking, na san menene fiqhun mu'amalat, na san yadda za a tsara Islamic banking. Amma ban karanta dan niyyar na je Central Bank ne ba, kuma sai zan je Central Bank ba sanda ne karatun. Amma sai Allah ya sana wani waje ya zama a lokacin ilimin ya amfani. Kafin ni ba gwamnan da ya fahimta ana ce Islamic banking, amma ba a ma fahimce shi ba. Amma saboda wannan karatun na samu na yi. Saka ba san inda mutum